Vs Soja. Katijol mali laptop. Dan tahtana. Dem bien. Pero mo yele tinya ngate. Ni sa son ko dan. La yo. Ya ko kamana mo. Ba ko kamana. Tambo ko. Ai. Dum mo ay taben ya. Dem ba ko dan. Abadina. Şöyle. Çık. Kol uyar mı? Nasıl Rabbi? Din apa? Dia nusangkan nasara manya. Sanin shalom da sarka kuma kamar. So lab salinle. Wan salinle. Ma kanai ton. Ma unde karaje fa ko kamar. Wa so shi biara. Agosh. Show your magic. Yo lab salinle. Anda ku salin shirka kuma kamana. Lab salinle. Ayo, Agush. Fiapti no katukwe. Ozoma. Zorani no katele herma. De. Wa. Sami ya sembele nyasema ya. Kajakara sana. Zomni kurugu wonte mekbale. Zomni kurugu wonte mekbale. Ya zomni kurugu wonte mekbale. Ni kurugu be yo male. Baba ka. Oh. Jene be yo mekbale bachila chila. Kada kanda sira na ala ko. Wa. E condition bas. One man wants it. What? Yo, I'm saying that man. Didn't I dare say man? Yeah, but I put some rest on the plane that trying to say. Shegulma. Okapokata shegulma. Dala nutir baba dia wumle balapwa. Zala nutir bua kanti ya wumle balapwa. Yarabana emotions da daba da papar la bulma ka tarpa. Atwa mangari be, wache mangari. Dam de mangari. Bumba mangari. Atwa mangari be, wache mangari. Dam de mangari.
Now so we sheba. What now was on we sheba? Yeah. What is sheba? At the sunshine yama. Yo, what a boy yaba. Yaba so now you. What now you? We sheba at the sunshine yama. I shouldn't know. When I sheba bro, one could see you at the sun could see Roma race, one boy. When I go out of Kwame Yata. What else on you? What is it? What having you put as you come back? Having yet you more should come back. You have having you, young. What I see myself. I don't know. Come on. Oh, I'm in a here. Serious? Yeah, I cross my hands.
So you believe? So, mommy ran a channel. Okay, fine. And promise. And promise. I will promise. But it's not. No, I mean, we are all the same. Yes, very promise. Zero. Zero or not zero? Okay. I promise in the name of Jesus that I will love you forever and ever. And I can even die for you. Seriously, come on, man. I just love you. Okay, talk. Me and I could believe. Just money to anything in the garden. Wow. What's up, sir? Fruits, ring, and this finger. Mitri, now for 2 weeks. I'll call the general. I'm going to come one of you make a one of a letter. Well, go. That's all. That's all. Tomorrow night, I want you to run the mission. The window will come. There in the group. You don't want to.
Next one. Kacang cili. Kacang. Dimsum. Dimsum. Kakak sama. Mana dia dan saya tahu. Don mu agwa kumi. Abana ranar ne sace a ranar sa'ana min dai ji yuwa. Agwa ranar kusa. To agwa ne bai shashe an kuje. Ko tuna ran nan so ba. Mun she kuma kama aku garma ya ka ba nan nan. Kullun an kwanyar aka shi kudin aduna na. Ni ya bana ranar biyan la. Ka so yin fi na ya kwanyar a barana din. Dole shi ka boya yin ya. Ana wata ma. Kula da. Ni ya mun yalla. Domin a kawai ma. Wannan cikan kun kajewa. Din yara mun ni ta. Ba ba ni nan wala kulan zai nan. Gamna mi ko nan la yin ba ma ka nan kare. Ta ai kulan shi ya la dia dia. Ka su suno be wa za ka bo na yin ya. Ni ko ka de ka te ku chang te. Te ya. Yang na sa. Bala ni Vasa makan. Mesti nak kukan. Aku ada orang yang nak kuasa. Mesti kukan kan. Ambil orang yang nak macam. Siapa dia orang yang nak tidur ni? Ini orang apa yang nak tidur ni? Orang mereka kacau tu. Apa ni? Mereka. Kasih jangan. Jangan dia. Não, isso pelo lado aí. Isso não é eu chamo. Tchau, agora que é. Não conheço isso. Vamos. Não sabe assim. Aqui não tá aqui. Deixa aqui, vai lá. Vamos. Vamos. Kau dan juga lang bersama. Dalam ni rumah yang kasar. Orang kacim. Ya anak kacim. Hanya ni cuma. Dia kata macam ni. Dia sekarang ni dia. Yang ni sebenarnya cuma. Gua kan itu yang mereka. Kan itu kan malam ni boxan yang ni aroma ni. Kamu ada jalan? Boxan kan itu. Ni cuma berapa ikat? Tapi ni sahaja itu. Kau kan? Ni mereka mun girlfriend. Jero. Kamu dah. Ni cuma orang jangan. Jangan macam Karena ini cuma sang tu, kalau kamu buat nama sana kamu lagi sila. Oh mana cuma sih, kamu ini dekat kamu macam tu, mupasa.
Karamo ya yi da yawa ka ko no yi ba da ne la ka ci Nuno sala. Sabu kam na kam nuno ku dwelta ba na ludu. Nuno mani tu wani bese. Kanye. Oya wani tu labna. Kami no sawa chambe. Ko to wo ma bi ma kan sawa ne ke ko sai. Si ko sawa na ya na. Wala. Uka ko ja ba. Ba. Ai. Abin amina sa cewa ne. Ka sa fa ne ji. Ka kana ka ne cewa ya ta wa. Ba na cewa Na za a fi. A ci makalla na ta shi ba. Din ya an pinto da nin yero ki rin yero la. In ka da murabiya. Ina makarin ya ne yana ma ba ka su. Gani ya ne ayon ku ji wa filashe don kama kulan ta ma. Mamman ma bai ya ce da mara lafi. Shun ta karan hanyar tuwo. In duniya mai kiyama kan faga mu. Ni kuno na kwa ana ka ba ba don. Garan shi ma ta. Garan ma ta ne. No ya ni ya musan ta. Ba ta ro ba. Mai yi tara an ku sa. Abba won tegoro isa. Kuma miya ne. Wala. Wala pa ma wala. Gold ba san. Sai wani tura. Ko sabi ya to. Su ta ko kwana. Sashe kan yi buwan nan zaunin ya fi sai kira da sashe kan lakayin buwa ya kuma nan kika biya kishi kukuwa ni kuma ko ka ta goma da ya kan yaran buru ga na ke bai wala ya na wani buwa Na wasu amma mina ni Muhammad ba man ni Muhammad da ya. to na wani Kiyon da bai da ba. ko ya roka na mo kana to kana ya raye an ko explain an yi ni tumo ko hamsa Ban bai ya ji. unya ku ce ka banya da san Abin ba rutu na cewa. Ana iya shi wannan duk can da ya hayo da ne tun can gida ba ni da kuma su ko gida. Na su ta ko hannu. Mo zai fara. Ko ya ce mun ga da ko ya ci so. Ka tara san da la tara. Du so le ne mai. Bura isa Ti ko sa mu cewa. Ti ko sa sarwa shi har kuma. sai dai da 15 million Ai da pagala. Dito mo don ka mara fes nan tare da wani amma kun so ku bai ta haka wani ba mu kan da alfa na zo dito mo ka ji ma to ba ta da jiyo ko don ka don da ta to fulwa da ta yo badare tubul badaro mon ka ba ti ba ko to stop para ti ba wala karbi ne ne da ba da ba ba dole me yasa ne kiyan shi wani abu da ba to so ya ta bayar ti ba na ko fulwa da ba ta yo to ko fulwa da ba ta ari pana o ari mo ya mo mo shi ma ro ne mo ni shi ya ma na to ko hanin tuwa zan ma bura isa zan ya ko bura isa o shi ya ma ke ya dan mo ko dum ma arsa ya ko ya kara dan ma don da ko dole ba ya ko yi ko wa o bai ji za ya la ko
Abla. Kanang benaran dulu. Oh, Pangoma. One of the energy. Germany, masih malu tak kunang mah. When so jangan you buat di benar. Mangwai. Kata bang. Biar lu guru kam janji. Masih masa ngambil je. Siapa orang musa kubuat mah. So kubuat kukam mah. Jangan ni makar zambai. Kubuat mah musas. Ada mali. Berayun anak kam mah. Mande. Pasal jina mande insan itu nong. Tanya aku, makan daya. Anyo ni raya raya. Aru, de adawu. Dempa goma na tepaga. Bapra, zaman dah aku yer maka kamu kamu vat la plama. Drasna yer maya. He habla ni yer mamin penyam ho. Drasna yer mala. To dagbang pamba yele. Nen kurgu jon tankan ya basha nyam biya bitiba. Aku yele. Dinnin ma sa kan danya ka jira ma. Kan bola nan ta sasafe ka zan ma jirkin ma ni kurgu ntuwa zahbar morce ma. Aran ka mutun ni ba. Na ho di ma. Ma bapra ma ni ya. Ne bu yen lo ha. Aru ni ro tla. So lo ha na sa kana ba ya. Yir ku dang ba ta ba mu. Nan kunju. Bapra ma nyende. Na ho man ba na kamandi duniya baba na lara. Daniya shi tuke balani. Le jongo ne yisnan piyo shambuma. Mba shambuma. Kan lo ba nyam. Ka soja na to buma. To ram jaran bala. Baran na tinta zona. Mam jibi ngo kan yamba joro kala yesa ma mala yete biar mbapra ma nguna. Kala bala de yuanu ci. De yuanu ci. Ko san solo. Mbapra ni jon to na tuntun toma. Kaman tuntun na ya na ko biar to na ta tuntun sha. Zo soje ko bu an sapra mo ma sa ma ya de sa de so. To man yande. Awan bapra ma ya tir ku tal da kamila. Kan yabda kan bali jamana ka fabima ka pu. Bisale kunu. Tino la. Dan darla na party. Ngoma ku sa'anti. Baba ni yama ya. Tibe no wala. Wannan ce kan so yana buyo wannan cin babban. Da ta ya ai. Nyama atin yela be ma ban mala ni fasha ban sa ban ya ka ban la butum la tuwana. Baba ti ko yana ya. No godo la sambani. Mi mel di shahara. De ka Ni ya ba mi ku kulu sambani. de ka dalire do mi wona kati yungo ka ni ya ni tafan bomina. Samba na bimba. Ai mo san la tan ban. Cha ngoma na sa'anti cha zan kwan mana ntin nin ngara buama. Cha ngoma sa'anti awya cha zan kwan mana. Ama mine soja nan na tabuma pa mo so. Bambu ba se kulchire. Mbude labzoro. Mbu sahat. Mbu ali mahane. Mbu met computers. Kabu Sadik Saiba. Kabu Israhim. Mbu moga. Ndia manu ba. Ozo kan ina ta. Nepchi. Don't part 2 weeks. Kati chana tete pal muno dal kawi. Kati nyar umungu. Ndaba tai. Nepchi. Karpa yu ne. Koche nzoko. Dotu. Labjana. Kabar dunia. Nga chiyama.
Ayapa. And Larry. Dunyamba. To ama ada dinuna. An dole mu halicci mu. Karsa take aljanna. Ayezu avuma nicham kacha kavoy Abush Jennifer Bozo Dacham Kambiale Joshua Kona Jipian Mahmoud Ama Jaida ku yalma ban sha'aw wance nan wato ko gwa yalma no bora ban sha'aw en chala Joshua gane kanan ta Jennifer yazo hal iba en nan da ban sha'ama duniya ki borma Zomen hawo dole ida adini dole anduma nawo dima solo chimia kada won yada bai iso chimia karnyala agenda kiyenpi nicha kan yana kenan kanin tuma waya kanan nan wala pen ka apa ko harelo susu ka sabra kalu to susu ba o mira entra na agosh smart manaw aba na hantran pa ma hijala ya mar ya ma ni sham shirka ma ta an shi ku cha ta turwa ha shaga na su kar concentrate business na su ka ta shi ne ba na yara gara mo tra furlo na magana yau ka cilan ta hali man mina zam nda petu man dre nye yamal dre boaram be kawla man basa na to kunyu da yin gawo be kaman da can tishira fa man la Joshua be yurma zo fyang ma da kaman da can tishira le ngra ran sha fa na yir bana la na katin ngle kawon ba wala ba tim kawon ci ora ba to ai sometimes ben yar ka benye ta to broisa food now aye to shay ben an banya bin shaka sun ya kai da tunana sun ka san fahma abawo azan fahma da tunun ka ban da lana ya ma ko yara labin ma na fili muna rana mu shekara ban tun ma ne bihin da yadda ka dole na hayar ba muna na kunye bihin hayar dole na hayar sa labin ma na min kun muna na min kun shi kan ta yi su kai so kan nan to tuna zan la ban ban ya ka zan da shin nan la ka ta nan mu ma re ya to ashen shi ba amma ba na Allah fa shi nan da fiyar mama waya ba ka bihin ya tusa ba ba ka biya tuma ma fira gunura pun ku yara ara jina sa atir anda ku
yan to no say shall gain no say about business ko na dan cha abuana ti yimo ma na ba dan Nyama anya Roma race o ku bian me kama ka ku duel ma kama ku nyi ko dun tun ni senyo nye ko ni sai ki o ku bian me life na o zo ka fo dinya shirkan marama shege to yi bian na o zo Roma race na be o Roma race o ban to nyu zumo na o be o tra ina dan sha ni ya no cha an ban no to ma mi no nim ga ita pa o nim o na ne ba o bu to nin ma ban sha bu ti ya tu anya nawo sa sha la de tu mo ba o ho o ku no ni sha ka ta ba ya nawo o o ri ka nya la dun ka ta na ta parti she ta hare ka bon bono ara ku to na wala ma min na manyan murofin sabto biya a yi tuwa wani aman na wani man jira bro man rents ka bariya ban to man min na so na to ta man jira yi to ko ka mu ta na yi to man dole ne mun ruwa ma ne so ko da ne da can ku sani ko wurin shi ne ma ya shi ne ya ko da dole ai shi to an ban mo da wo yin mo man ku yama ke ban da ya mo no shi na ta da bueno ya mo no chaman ya mo no chaman ipiala romare nyama dino nyo bo ba ga sham romare yo bora no nya do je kunun mo ba sha ko ba na biya ni mutta pa na mana o ba je wa na mi ma ta pa mpo na na yi no ni jira ta pa yi ba ka no mama wa ai na so nya no mure pa man sa de me sa e pa le la ni ne nyen wala man lan ka man le kera romare je ko ba na Charlie, I get this girl from IG, she be so bad. Hey, you carry me to I get one day, she be so naughty. Charlie, me too, I get some girl for the G show, gosh. Well, I hope say no be my own. Me to no be my yours. May yours, coffee.